Idan baka kalli wannan bidiyon ba, kar ka fara neman kuɗi a intanet. Mutane da dama suna so su nemi kuɗi a intanet, but amma ya kamata kafin ka fara neman kuɗi a intanet ka san waɗannan abubuwa, domin idan baka san waɗannan abubuwa ba, to fa kana ɓata lokacin ka ne a intanet, babu abin da zaka samu. A cikin wannan video da zamu yi insha Allah zamu yi bayani akan abubuwa guda 7 da ya kamata ka mallake su kafin ka fara neman kuɗi a intanet. Wasu abubuwa ne guda 7 wanda ya kamata ka mallake su kafin ka fara neman kuɗi a intanet. Ku biyo mu a wannan video don ku samu waɗannan abubuwa. Number 1, skill set. Wato menene skill set? Skill set shine dole ka zanto cewa ka kware a wata sana'a ta kwamfuta, wani bangare na kwamfuta. Kun san cewa bangaren kwamfuta yana da girma. A misali, zaka iya zama graphics designer, mai yin design din wato ainihin kwamfuta, ko kuma ka zanto cewa ka iya photography wato ɗaukan hoto, ko kuma ma ka iya video editing, ko kuma sound editing, ko kuma ka zanto cewa kai web developer ne. To dai ya kamata ka zanto cewa ka kware a wani bangare. Idan ka kware a wani bangare guda ɗaya da ka jajirce akai ka iya shi, to lallai you are ready for the next step. Wato sai ka shiga next step na number 2, wato concept. Dole ya zanto cewa kana da concept ɗinka na design. Menene concept? Kowane aiki kake yi ya zanto cewa kana da wani particular concept ɗinka da mutane suke gane ka da shi, wanda kuma mutane suke appreciating ɗin wannan concept ɗin naka. Ma'ana menene concept ma da Hausa? Ma'anar concept shine salon yadda kake yin abinka. Ya kake yin video ɗinka in ka zo yin video ɗinka, ya kake yin ainihin design ɗinka in ka zo yin design ɗinka, ya kake yin developing ɗin website ɗinka. Kowane irin sana'a ke zamto cewa kana da wani salo wanda ya bambanta da sauran mutane. Ya za ka gane cewa salon da kake yi na aikinka yana da kyau? Idan ka create din wani concept wato salon aikinka, sai ka je ka samu wasu mutanen da basu san ka ba, baka san su ba, ka ba su wannan aiki su kalla. Idan suka ce wannan aikin yayi kyau sosai, to lallai ka sami concept ɗinka. Idan kuma suka ce wannan aiki bai yi ba, suka kushe shi, to karka damu, lallai ka je ka ƙara gyara wannan concept ɗinka, adjusting ɗinsa har sai ka ricin ɗin inda mutane suka ce kai wannan abu naka yayi kyau. Idan ka samu concept mai kyau, sai ka je kuma the next stage. The next stage ɗinmu shine number 3, wato stamina. Sai kana da stamina. Menene stamina? Duk wanda yake yin kwallon kafa ya san me ake kira da stamina. Wato a kafar mutum akwai wato wani karfi ne na kafa, shine stamina. So wannan stamina muna nufin wato sai ka zanto cewa kana da karfi, kana da jajircewa a duk abin da ka sanya kana so kai. Idan kana so ka yi aiki ka nemi kuɗi a intanet, to dole sai ka jajirce, sai ka yi ƙoƙari, ka ta pushing ba tare da ka gajiya ba. Idan kana da wannan stamina na jajircewa ayyuka, to you are ready to make money online, kuma za ka samu kuɗi a intanet. Idan baka da stamina, to fa ka je ka shirya ka sami stamina kafin ka fara neman kuɗi a intanet. Ta ya za a yi ka koyi yadda za ka building jikinka ya zanto kana da stamina? Na farko, idan kana yin ƙwallon ƙafa, ka jajirce ka je ka dinga yin ƙwallon ƙafa, ko kuma ka dinga yin training, ko kuma ka dinga yin gudu. Wannan abin zai building din zuciyarka ya zanto cewa kana da ƙarfin zuciya akan duk abin da ka sanya kake so ka cimma. Idan ka building din jikinka ya zanto cewa kana da stamina, to shikenan sai ka shiga kuma the next step. Menene the next step? Shine patience. Wato sai kana da haƙuri. Shine number 4 ɗinmu, wato patience, haƙuri. Duk abin da za ka yi idan baka da haƙuri, ba za ka cimma moriyarsa ba. Za ka zo ka uploading ɗin video a YouTube channel ɗinka, ka ta ɗorawa ba mai kallo. So ka ci gaba da ɗorawa, kai ta haƙuri, wata rana mutane za su gani. Amma idan ka ce ka sare, to lallai fa ba inda za ka je. Haka idan kana yin business ba a san ka ba, to ka ci gaba da yin business ɗinka, ka dinga inganta business ɗinka, kai amfani da shawarwarin da muka baka a baya da wanda za su zo a gaba, har sai ka cimma moriyanka. Ka samu mutane ka nuna musu aiki, wani lokaci ka yi aikin ma kyauta, wani lokaci ka je ka yi aiki ma kamar an maka wayo ne, amma ka ci gaba da yi, ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, wata rana za ka ci moriyar haƙurinka. Aka ce mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. Idan ka samu wannan haƙuri kuma, sai mu je the next step. Ku biyo ni a next step, sai na faɗa muku menene next step. Number 5, curious to learn new things. Wato sai ya zamto cewa kullun zuciyanka, hankalinka baya kwanciya idan baka san wani abu sabo wanda baka san shi ba a da.
domin duk mutumin da ya ce shi ya riga ya iya abu guda ɗaya kawai ya makale shi kenan, ya riga ya iya shi kenan ina samun kuɗi ni anan zan tsaya, to let me tell you, you are dying. Kana mutuwa ne a tsaye, wato kana yin mutuwar kwando ne, domin kullum sababbin abubuwa fita suke. Kullum ya kamata ka dinga shiga internet kana yin searching, ka shiga YouTube kai searching, ka shiga Google kai searching akan sababbin abubuwa kuma ka je ka koye su. Idan kana koya kullum kana updating kanka, kana upgrading kanka, kana samun abubuwa sababbi da baka san su ba, to lallai zaka inganta kuma a kowane lokaci zaka sami kuɗinka a internet. Amma idan kasance ka riga ka iya abu ɗaya kawai ka zauna kai kawai ka tsaya kenan, shikenan babu wani ƙarin ilimi da kai, to let me tell you my friend, kai you are out of the business. Babu abin da ka samu kuma a internet. Don haka idan kana so ka samu kuɗi a internet, lallai kullum ka dinga yin research. In ka san abu to kuma kai kokari ka san wani abu sabo. Ka dinga kokari kana yin searching akan menene aka yi abu sabo akan harkar business din da kake ciki. Idan ka samu wannan abu shikenan kuma sai ka je da next stage. Ko san menene next stage? Money. Kuɗi. Sai kana da kuɗi zaka sami kuɗi. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa idan baka da kuɗi, let me tell you my friend, ba za ka samu kuɗi a internet ba. Idan ka sani a duniya in zaka je kasuwanci dole sai kana da jari, to haka shi ma internet business sai kana da kuɗi. Da kuɗi ake neman kuɗi. Sai ka nemi kuɗi za ka samu kuɗi. Da haka ka samu kuɗi, ya zai ka samu kuɗi ya danganta da irin business ɗin da kake yi. Dole ka ɗan nemi kuɗin da za ka ɗan fara business ɗinka. Idan ka samu wannan kuma me za ka yi? The next stage, the final stage, number 7. Ku biyo ni zan faɗa muku menene number 7. Number 7 kun san menene number 7? Shine investment. Willing to invest. Dole sai ka zuba jarinka, sai ka zuba kuɗinka kafin ka fitar da kuɗi mai yawa. Da haka ina mamakin waɗansu wanda su komi a free suke so su samu. A'a, ba komai ake samu free ba. Dole ne ka samu kuɗi ka dinga investing. Ko da kuma aiki ke so ka yi, dole sai ka zuba kuɗinka. Idan ka zuba kuɗinka, kana zuba wannan kuɗi kaman ba za ka cire wannan kuɗin ba, sai ga kuma ka samu kuɗin. Misali kaman bishiya ce. Idan ka shuka bishiya, za ka shuka ta, ka zuba mata ruwa, ka zuba mata taki, ka zuba mata ruwa, ka zuba mata taki. Kullum akwai bishiyar da sai ta yi shekara da shekaru kafin ta girma. Idan wannan bishiyar ta girma, ta zuba 'ya'ya, kai ne zaka dinga cin moriyarta. Wannan zuba ruwa da kake, da zuba taki da kake yi, da zuba ruwa da kula da ita da kake yi, duka wannan shine investment ɗinka. A lokacin da ta fara zuba wannan 'ya'ya, sai ka manta ma da wahalar da kai a baya. To haka a komai na duniya. Idan ka samu tutorial online, ka je ka siya software mai kyau da zaka yi amfani da shi domin ka iya abin da ake so ka iya. Idan sound ne, ka je ka siyo sound masu kyau. Idan pictures ne, ka je ka siyo backgrounds da pictures masu kyau saboda graphics ɗinka yayi kyau. Kai kowane irin aiki kake yi, ka investing kuɗi. Sai ka zuba kuɗi kafin ka sami kuɗi. Duka an muka zo ƙarshen wannan video. Idan ku ji daɗin wannan video, kada ku manta ku danna like button. In ku danna like button, kuma kada ku manta ku share din wannan video din saboda mutane su amfana. Kamata ka danna subscribe button. Yanzu ka danna subscribe button. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Sai mun haɗu kuma a next video ɗinmu da zamu yi da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Allah ya karɓu ibadunmu baki ɗaya.